tana da zafi a zuciyar na zayyana. Zuma ta so tana da daɗi a baki in har ka dandana. Masoyiyar da nake ta so a yanzu ita za na bayyana. A idanuwa na nake ganin ki, idan na buɗe sai in ji shauƙi na ga masoyiyata. Masoyiya, masoyiya. Ni a wuri na ki wuce dukkanin matan duniya. Wata an ce ƙorama ke kwakin zarce maliya. Ba na son fatin ranki rannan ba ni da lafiya. Ni ban san ganin hawaye ranki. Duk mai san ganin masoyin gaske to ya taɓa masoyiya. Idan kuka yi duba da irin kokarin da wannan mawaki yake, a kwana-kwanan nan kamfanin Coca-Cola sun ɗauki wannan mawaki a matsayin ambassador ɗinsu. Lalle wannan mawaki yana cikin mawaka da ba za a taɓa iya mantawa da gudunmawar da suke basuwa ba cikin al'umma. Lalle wannan mawaki yana jajircewa wurin ganin cewa ya kawo abubuwa masu alfanu masu inganci a cikin mutane. Lalle wannan mawaki ya cancanci a jinjina mishi, ya cancanci a karama shi, ya cancanci a bashi lambar girma ta kowane irin fanni da irin kokarin da wannan mawaki yake yi. Lalle wannan mawaki yana cikin mawaka na gaba-gaba inda suke jajircewa, suke kokari wani ganin cewa sun fitar da ingantattun shirarwarsu. Lalle wannan mawaki ya cancanci a bashi lambar girma, lambar karamawa ta kowane irin fanni. Lalle duk irin lambar girma da karamawa da aka ba wannan mawaki ya ga musu bane, lalle ya cancanci a bashi wannan lambar karamawa. Idan kuka yi duba da irin kokarin da wannan mawaki yake yi, lalle har su bane da kokarin wani ganin cewa muna jin daɗin da bibiyar mu da kuke yi a koda yaushe. Kallon mu kuma muna kokari wurin ganin cewa mun kawo muku abubuwa zaɓaɓɓa da sabon bayani da fito.